Gaskiyar da ake ɓoye muku sama da shekaru. Gaskiya akan Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'addanci. Lokacin da Muhammad Yusuf ya fara ne da wata ƙaramar ƙungiya, yana yaƙi ne akan duk wata doka da ta kasance Turawan mulkin mallaka ne suka kawo ta, to zunubi ce. Daga baya 'yan siyasa da ɓarayin gwamnati da ɓarayin ƙasa da masu haƙar ma'adanan ƙasa suka ga riba akan hakan, bayan an kashe shi sai suka fara zuba dukiyoyinsu domin investing na wannan harka. 'Yan siyasa na amfani da wannan harka domin cin zaɓensu, su kuma masu haƙar ma'adanai suna amfani da wannan harka domin cimma burikansu. Sannan manya-manyan ƙasa masu sanye da suit na alfarma suna cike waɗannan kwangiloli domin samun ribarsu. Wannan shi ne gaskiya abin da yake faruwa akan Boko Haram. Ba wai ƙungiyar ba ce take da wannan ƙarfin, gina ta ake, ana traina su a dajikan Sahel, sannan ana ɗaukan nauyinsu daga manya-manyan gwamnatoci da kasuwannin ɓoye black market. Wannan magana ita ce asalin gaskiya abin da yake faruwa game da kowace ƙungiya ta Boko Haram. Kwanaki Elon Musk ya fito ya yi magana akan cewa Amurka na daga cikin masu ɗaukan nauyin ƙungiyoyi irin su ISIS, Boko Haram da sauransu, amma jama'a kuka yi shiru. Yanzu da kanku ku duba cewa wannan abin ya faru, maganar Boko Haram kwanaki ta yi ƙasa, amma yanzu ta dawo da ƙarfinta, sabida 'yan siyasa sun dawo da ƙarfinsu ya za a yi su ci zaɓe. Jama'a tunani ya kamata ku yi, ba wai biye wa 'yan siyasa ba, tunani ya kamata ku yi ba wai kwaɗayin abin duniya ba. Ko da ba ku yi tunani akan kanku ba, ya kamata ku yi tunani akan 'ya'yanku. Ƙarfin jama'a sabuwar duniya.